To dan uwa, yau da me muke tafi? Yau wani ne ya tambaya za mu amsa. Wani ne ya tambaya akan cewa waɗanne muhimman abubuwa ya kamata ya yi domin fara content creation. Babu na farko dai akwai mindset, wato tunani kuma yalwatacce. Ya kasance mutum zai iya tunanin wani abu wanda mutane suke da muradi ya faɗa musu. Alal misali, ina bidiyo akan tutorials ko bayani akan content creation ko monetization na Facebook ko YouTube da sauransu. Akwai masu ra'ayin su ji me nake so na faɗa ko kuma su koyi wani abu daga cikin abubuwan da nake faɗa. Za su biyo ni don su ji wani abu da za su so su ƙara a cikinsa. So da irin waɗannan abubuwan da mutane suke buƙata a warware musu shi, walau wata matsala ko wani abu, ka yi ƙoƙari wajen iya magancewa, shikenan ka samu mindset ɗinka. Sai abu na biyu shine skill set. Ya kasance kana da skills, wato wasu dabaru ko hikimomi ko wata ƙwarewa da za ka yi amfani da ita don bunƙasa wannan abubuwan da kake. Misali, wannan bidiyon da nake yi, ni nake editing ɗinsa da kai, ba na ba wani ya min editing. Da ban iya editing ba sai na bayar. To kun ga wannan skill ne, daban da skill ɗin editing sai na je na nemo. To irin waɗannan abubuwan dole mutum ya kasance yana da su domin bidiyonsa ya kyau ko kuma wani abu da yake so mutane su gani ya ƙawata. To bari mu je kan abu na uku wanda ka ce in baka dama don ka gabatar da shi ga masu kallon mu. To abu na ukun kuma na ƙarshe shine ya kasance kana da tool set, wato kayan aiki. Wani abu da za ka yi musamman content creation sai ya kasance kana da kayan aiki ko da dai babu yawa. Misali, wayar da za ka ɗauki bidiyon ko kyamara, tripod ɗin da za ka ɗora wayar nan ko kyamara ɗin, sannan mic haka, sauran abubuwa. Amma dai ba dole bane, ya danganta da wani irin content za ka ɗora. Abu mafi muhimmanci dai shine wayar da za ka ɗau bidiyon da kuma kwamfutar da za ka yi editing. Waya da kwamfuta abubuwa ne masu sauƙi da ku same su kuma ku mallake su cikin farashi mai rahusa. Kai ku garzaya shagon Utai Global Ventures da ke kasuwar Farm Center a nan Kano domin ku samu daidai da farashin aljihu. Waya ce ko kwamfuta. Wannan shago na Utai Global Ventures a shago ne wanda suka ƙawata shi da kayayyaki na zamani, musamman waya da kuma kwamfuta. Shagon wato Aliyu Sani Abdu Utai wanda yake a nan Farm Center a birnin Kanan Dabo. Mun gode, mu haɗa a lokaci na gaba. Kwa iya yin tambaya ko sharhi ko neman ƙarin bayani akan wani abu da ya shige muku duhu, mu fito da ku haske.